danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun dora. Assalamu alaikum yan uwa masu tarin albarka, barkanmu da safiya da fatan kowa tashi lafiya a cikin ƙoshin lafiya. To alhamdulillah a kwanan baya da ma na yi magana akan yan rejiyo sosiyo na Nijar. Jiya alhamdulillah na ga live wanda Face Ambassador jakadan zaman lafiya suka yi. Na so ma in toho albarkacin bakina akai, Allah bai sa ba dai na samu wuri kotsa ko ba gaskiya ba. Saboda na ji maganganun duka da aka yi, abinda aka tantauna aka yi, matsala wannan ta wajen sadarwa ba yau bane dama take cima yan Nijar ko a ƙwarya, ba yau ba mun yi kira akan ta dama. To dangane da magana da aka yi Face Ambassador jakadan zaman lafiya muna nan 100%. Magana wanda aka yi jiya ta kan abun ga TikTok wanda kuka yi live akan cewa za a kirawo ministan sadarwa a yi magana da su akan matsalar tsadar data. An jima wannan abun, an jima kamfanonin layi ba yau ba, mutum da aka yi juyin mulki na so baba brigadier ya kwace dukkan wani lasisi na wani kamfanin sadarwa na cikin Nijar, Airtel, Move, Orange duka a haule su. Ba kuma magana ɗan ƙasa da suke yi waɗanda suke hutawa suna cewa wai Sahelcom tsada gare shi, ba su yi wa Sahelcom adalci ba, saboda ba zan mance ba a lokacin neto da zan taho nan ƙasar Libya ina da layi na Sahelcom. Wallahi na taɓa turo kira nan cikin ƙasar Libya da dala takwas a ciki na yi magana da mutum. Wallahi Allah kamfanin Sahelcom ta ce mu wannan ɗin aka yi wayar da layin gaba ɗaya ma aka gama aka sace mu su, amma Sahelcom kamfanin Sahelcom shine kamfanin mu na Nijar, amma an bar kamfanoni waɗanda suke ba su da amfani wanda na maƙiyan mu ne suna gallazawa 'yan ƙasar mu. To muna kira da babban murya kuma muna kira buɗaɗɗiyar wasiƙa ga Sahelcom muna kira ga kamfanin Sahelcom shugabanninmu su ba shi gudunmuwa ya fito ya baza ƙarhen shi a ko'ina na rezan shi wadata. Waɗannan kamfanoni waɗanda suka ba na Nijar ba a haure musu saboda ba su da wani amfani. Kuma maganar kira Face Ambassador a layin ɗin da kuka yi jiya na yi ƙoƙarin ku kwaso ni, Allah bai sa ba ku kwaso ni ba, har na duka na wuce ko ba gaskiya ba. To abin da nake so da ku gane kira na ji dan uwa wanda ya magana ce da daga nan Libya in kasa dan biyar a Almadara, wallahi in ka fara kira kuna hira da mutum wanda yake gida sai ya yanke. Muhammadu Isu a lokacin mulkin shi yasa aka ƙara mu haraji akan kira. In kai kira sai an tatse ka, ba kowa bane maganar da ya kamata su waɗi ba su waɗe ta ba jiya. A lokacin da Isu aka ƙara mana haraji akan kira daga nan Libya ake tatse mu, dan uwanka in ya kira ka daga can a tatse, daga nan a tatse wanda ba a ɗaga bonin kwaɗin. To muna kira da babban murya da samari ɗan Nijar gaba ɗaya da duk wani ɗan gwagwarmaya ba ɗan kwamiji ba. Ku fito mu yi yaƙi akan zaluncin da kamfanonin layi suke ma mutane na wajen kasa data da zan bai da kyau, kuma tayin ɗin data ɗin ya a ɗauke. Ka yi kira in kai shirin mutum ya ce alo ka ce alo an janye ma kuɗi. To wannan ya kau in Allah ya. Kiran da nake Face Ambassador ku gamna da su, ku gindaya musu dokar da ƙasar mu take so, in suna so su bi, in ba sa so su fice su bar kasar. Kamar yadda a wata ƙasa ake samu mu doka dole mu je ƙasar mutane ce, haka Nijar su sani cewa ƙasa ce yanzu mai inci, an kifar da mulkin fir'aunoni, mulkin zalunci babu shi yanzu. In sa bu dokar ƙasa su bi, idan ba sa bu ba yalla alaikum, kar ku kama ku bata lokacin ku akan su ko ba su wani umarni ko shawara. A'a, umarnin da 'yan ƙasa suke so da shugabannin mu suka yanka dole su bi shi, ko sun so ko sun ki, koya musu daɗi ko bai musu ba haka za a yi, in ba su yi ba su fice su bar ƙasar. Ko abin da zan ga da ita inda jamhuriyar Nijar din ta sanar da katse hulɗa kai tsaye ko kuma hulɗa diflomasiyya da ƙasar Ukraine a wani mataki na nuna goyon baya ga ƙasar Mali da ke kasancewa mamba a ƙungiyar wato ko kuma gamayyar ƙungiyoyin IAS domin nuna rashin amincewarsu da matakin Ukraine na goyon bayan 'yan tawayen Absinawa na arewacin Mali. Sai dai kuma ta ne aka samu ra'ayoyi mabambanta kan wannan mataki na gwamnatin ta Nijar. Wakilinmu a Yamai Salisu Bukari na ɗauke da ƙarin bayani. Mai magana da yawon hukumar mulkin soja ta ƙasar ta Nijar ne dai ta CNSP, Kanal Abdurrahman Ahmadu, cikin wata sanarwa ya bayyana matakin na Nijar na katse hulɗar diplomasiya kai tsaye da ƙasar ta Ukraine a wani mataki na nuna goyon baya ga ƙasar Mali kamar yadda dokokinsu na gamayyar ƙasashen IOS suka tanadi hakan.
inda Nijar din ta ce kai tsaye za ta kuma shigar da karan kasar ta Ukraine a gaban Majalisar Ɗinkin Duniya kamar yadda sanarwa ta ambato. Le gouvernement de la République du Niger. Gwamnatin Nijar ya samu labarin kalamai na takaici da Mr. Andreu Youssef mai magana da yawun ofishin tattara bayanan na sojojin Ukraine da ambasadan Ukraine a kasar Senegal Yuri Pivovarov wanda suka fito karara suka nuna goyon baya ga 'yan ta'addan da suka kai harin da ya sanadiyar mutuwar sojojin Mali da dama a garin Tinzawaten. Jamhuriyar Nijar ta yi Allah wadai da wannan hari da ke nuni da kasar Ukraine na goyon bayan ayyukan ta'addanci wanda ya saba ma dokokin kasa da kasa da na Majalisar Ɗinkin Duniya. Don haka jamhuriyar Nijar na kira ga kasashen duniya da su yi Allah wadai da wannan mugun mataki na Ukraine. Sannan Nijar na nuna takaicinta kan gum da baki da kasashen Afirka suka yi da ma kungiyar tarayyar Afirka kan wannan batu na shiga shigula da Ukraine din ta yi wanda ka iya tarwatsa yankin Sahel. Don haka, don nuna goyon baya ga kasar Mali kuma dangane da tsarin yarjejeniyar Vienna ta 1961 kan batun hulɗa ta kasa da kasa da tsarin gamayyar kasashen IOS, Nijar ta yanke hulɗarta ta diflomasiya da kasar Ukraine tare da ɗaukan matakin shigar da kara a gaban Majalisar Ɗinkin Duniya domin duba lamarin na Ukraine da ma sauran waɗanda suke da hannu a ciki. Tuni dai masu sharhi suka soma tofa ra'ayoyi mabambanta kan wannan mataki da Nijar ɗin ta ɗauka. Inda a cewar Umar Sule, shugaban kungiyar kare hakkin jama'a ta FCR, matakin na Nijar mataki ne na gaggawa. Muna ganin cewa da kuma an ƙara ma yaƙi ƙaimi a cikin waɗannan ƙasashe namu na Sahel. Idan ka diba ita Nijar ta goyi bayan Mali, su kuma Ukraine ɗin idan suka goya ma waɗannan 'yan ta'adda to muna ganin cewa da kamar wani yaƙi ne ya dullo kan shi ko in ce ma gaba ɗaya yaƙin da ake can Ukraine ita Ukraine da wayo ta maido shi a nan ƙasashenmu. Sai dai da yake nashi tsokaci Farfesa Dikko Abdulrahman, malami a jami'ar birnin da Magaram, ya ce shi a ganin shi Nijar ma ta yi latti wajen ɗaukan wannan mataki, inda ya ce kasashen NATO ne ke neman yin ramuwar gayya ga Rasha a yankin Sahel. Saboda Ukraine kar mu mance da cewa a gungu-gungu na cikin kasashen duniya tana cikin kasashe wanda ke bada haya na 'yan ta'adda kuma ke samu kamar romo akan wannan sana'a. Kenan kasa ce wadda ake iya dangantawa da kasa ta ta'addanci. Tunda Ukraine mun san da ba wanda ke tura ta kama su kasashen NATO. Kenan fansa ce Amurka za ta ɗauka da kasashen NATO gaba ɗaya saboda su yi ramo gayya. Kuma babban abin da ya kamata mu gane wannan sojawan da an ka kama yana da alaka da kamar hulɗa da kasashen nan ke yi musamman su Nijar da Mali da Burkina Faso da kasar Rasha inda Rasha ke kawo musu agaji kenan. Tun a ranar 5 ga wannan wata kungiyar ECOWAS ko CEDEAO ta fitar da tata sanarwa inda ta nuna damuwarta kan halin da ake ciki na tsaro tare da yin Allah wadai da harin da aka kai wa sojojin na Mali kuma ta ce tana Allah wadai da duk wata shiga shigula na kasashen waje wanda hakan zai haddasa babban cikas ga yankin na yammacin Afirka baki daya. Le gouvernement de la République du Niger a appris avec une grande stupéfaction et une profonde indignation les propos subversifs et inacceptables de M. Andriy Youssef, porte-parole de l'agence ukrainienne de renseignement militaire, appuyé par ceux encore plus indécents de l'ambassadeur ukrainien au Sénégal, M. Yuri Pivovarov, apportant un soutien sans équivoque à la coalition des groupes terroristes auteurs de l'attaque lâche et barbare perpétrée à Tinzawaten contre les forces armées maliennes FAMA, tout en réaffirmant son soutien indéfectible aux FAMA dans leur noble combat pour la liberté et l'intégrité territoriale du Mali. La République du Niger condamne fermement cet acte d'agression caractérisé, synonyme de soutien au terrorisme international et de violation flagrante de la Charte des Nations Unies et du droit international en général. La République du Niger en appelle à la responsabilité de la communauté internationale face au choix assumé de l'Ukraine de faire l'apologie du terrorisme dans un contexte mondial où l'unanimité est faite sur l'impératif de combattre ce fléau. Par ailleurs, le gouvernement de la République du Niger relève non sans grande amertume le silence des États africains et de l'Union africaine en particulier face à la malveillante tentative de transformer le Sahel en théâtre de confrontation idéologique et stratégique entre les puissances étrangères dont la finalité est de briser la dynamique d'émancipation, de conquête de souveraineté véritable et de développement socio-économique enclenché par la Confédération AES
alliance des États du Sahel. Il interpelle par conséquent tous les pays épris de paix et de justice à dénoncer sans ambiguïté ces actions subversives qui menacent la stabilité du continent africain et risquent d'exacerber les souffrances des populations sahéliennes déjà durement meurtries. Aussi, considérant la gravité de la situation et l'implication reconnue et assumée de l'Ukraine dans l'agression du Mali, le gouvernement de la République du Niger, totalement solidaire du gouvernement et du peuple malien, décide en toute souveraineté, conformément à la Convention de Vienne de 1961 sur les relations diplomatiques et en application du traité portant la création de la Confédération AES, des mesures suivantes. 1. La rupture avec effet immédiat des relations diplomatiques entre la République du Niger et l'Ukraine. 2. La saisine du Conseil de sécurité des Nations Unies en vue de statuer sur l'agression ukrainienne et de ses sponsors. Enfin, la République du Niger rend un vibrant hommage à toutes les victimes civiles et militaires tombées sur le champ d'honneur et s'incline devant leur mémoire. Vive la Confédération AES, que Dieu bénisse le peuple du Burkina Faso, du Mali et du Niger. Fait à Niamey le 6 août 2024.